abin da zai same shi. Siriki! Da ba na hau jirgi daga Toki ne domin na zo na ganka wannan yanayin. Wayo Siriki kan halin da kake ciki. Abin da ya kamace ka kenan. To wai, ka lauka saboda ƙaunarka na zo nan? Na zo ne don nishaɗin ganin ka a cikin akwatin gawa. Gayatri, kalli tsagoran soyayyar mijinki ga su bashi. A bayyana abin yake, dama sun kasance ajinsu ɗaya a makaranta. Siriki, wallahi idan wanda ya harbe kai shiga hannuna. Bauta mar zan yi domin yadda na tsane ka kenan. Ko baka gane ba ne? Ka tuna yadda ka da rayuwata? Yaya, dan Allah ki saurari magana ta samsam kada ki aure shi. Kaga, kada ka sake ka kawo mana tashina a cikin wannan aure daga zuwan. Surka ki shiru da Allah. Yaya, kada ki aure wannan zai lalata miki rayuwa. Mugun hamago ne. Yana gaba da ni a makaranta amma tsama da kiganci aka dawo da shi ajin mu. Yayin taka ragowar abinci ce da za ta lalace? Ita sabuwar dahuwa ce. Ka kira ni hamago, kamar ni ke kana da iyakoki da bindiga. A ofishin jakadancin kasar waje nake aiki. A gane? Yaya, kalli hakoran shi fa. Duk da hakan zaki aure shi? Ai ba da hakora na take soyayya ba. Face da ƙwarewa ta. Ko ba haka bibi?